Assalamu alaikum jama'a, sunana malaman tabaje. Kamar yadda ku gana baje akan gadon nan, zan ba ku sauran bayani. Akan daren farko zan ba ku wannan bayanin, don wannan satan amsa ne sai wanda ta iya. Yanzu idan ke budurwa ne aka miki aure a daren farko, don Allah ya kike ji daga ke sai mijinki akan gado? Wani kalan daɗi kike ji? Kina jira ya taɓa ki ne ko ki za ki fara taɓa shi? Amma ni a tunanina gaskiya ni zan fara taɓa shi saboda in jawo hankalin shi. Zan tashi in yi bidar, ba zan tsaya wani sa kayan bacci ba wallahi. Ai yiri idan na yi digirifin nan zan ɗauko zanin gado in lallaɓa jikina, in fara liliya shi ina shafa shi har hankalin shi ya tashi. Haka fa ake jawo hankalin mazan fa. Daren farko don Allah shine mai daraja. Kar ki bari ya rena ki, ko da ya fi ƙarfin ki daure ki ciji. Wayyo Allah daɗi. Bari in ba ku labari akan wata ƙawata daren farko. Wayyo daɗi. Wayyo Allah, na ji hankali na ya tashi wallahi. Allah ya sa mu dace. Ta samu miji. To shi mijin nan dai jarumi ne gaskiya sosai. Ta bani labarin ya caza mu kwakwalwa na, amma na ji daɗin labarin saboda haka ake so. Ba a san daren farkon nan a tafi sai a hankali, saboda yana da tarihi da labarin da ba zai taɓa daɗewa ba. Kun san mazan nan su ma ko wajen abokanan suka zauna suna ba su labari fa, kun san da haka? To dan Allah dan Annabi ki yi ƙoƙari ki samu ki shiga daga ciki, saboda daren farkon nan kake bari ya wuce ki. Kun san mazan fa kala ne. Akwai mai wanda yake kaiwa hawiya, wanda za ki ji namiji ya miki kyauta. Kin san mazan nan fa ba sa son rawar mace. Wai garin daɗi na nisa. Anguli ta faɗa shadda. Ku biyo ni ku sha labari. Ni ce malamar ku tabaje.